ranar nan shamaki ya gaya mun ya ƙara ganin ka da tashi ba na ma iyaka da ita ba. Kai ba ne ya kamata ka tare ka samu kai kamata ka kike magana da ni sai ka je ka same shi. Idan uwarka kai kyale shi ba yanzu ba tukunna. ko kuma ga nan mugun baki da yana da mugun baki ba ga bakin shi baki bane duk abin da ya furta zai iya samun ka. ina yaran mu ka je ni na ƙarshe dan ranar da na ƙara ji an ce an ganka da yarinyar nan ba yana ci amana kamar Allah ya ne mu wurin uwarka dan uwana Kai shi ji da wahalar sa. Adida da wani kadai man da kowa. Sadina, haru ne da man tafi. Mu ya dinki da Wani yaro? na yaran sa ne kambun baka. Ni ba wani haɗi na da shi, ba wani haɗi. Zani cewa mun ma akwai wani abu kika koye mu. Soyayya ni bana hada soyayya da alawar. Kuma haka zama haka zan haka na zo na rada ku daga baya na rantsi da wannan kudin da ke gudun numfashi dan ya shafe ta da ke da shi ina ji na ko a ga tsohuwan mu na baka ke kike zaga ta ni magani Kuma ka kira mota na mawuce ya kai. Me fa? Tsakanin ki da gaisa mari. Wai cewa ni ta da an yi na san kara mu wani. Kin ga dalilin da zai sa ba san taɓa san shi ba ne ba. Gaskiya dai haka ne kina da ƙalubale da yawa. Kai? Gaskiya ka. Zan san abin da zan yi. Ya na ganka haka lafiya? Me ke faruwa? Na ganka ne duk wani iri haka. Lafiya lau. Ya na ganka haka. Mafarkin da na yi ne yau wata ban ji daɗin shi. Mafarki kuma kamar wani irin mafarki? Wallahi mun je daji da ni da 'yan garin nan ne kawai duk wanda na ga ya sari itace kawai sun ga yana saran jikin mai garin garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kana ko addu'a ko kafin ka kwanta? Ina yin addu'a sosai ma kun sani ne. To shikenan babu damuwa. Ka ci gaba da addu'a kafin ka kwanta ka ji ko? Idan ka fita ina so ka ce maka ka ina son ka. Yanzu in ji Sai yanzu ka ce ina son ka. Sajira. Salim ka ya haƙuri sai ya ƙara kai da zan Sajira ko zan iya sanin dalili?
saboda zuciya ta fita amma bari ki ji Sajida kuma ina gaya miki ina son ki kuma dole sai na yi rayuwa tare da ki. Wai abokina tun ɗazu kai da wane ne na gan ka ranka ba sai. Sama me nake gaya na ce maka wani yare ma za ta taɓa amincewa. Amma ka same ta ne ka ji hakan daga bakin ta? Ba mu daɗe da rabuwa da ita ba. Kana ji abokina ka natsu ka ji me nake cin gaya maka. Ka san fada ma wasu sun ce shi yaƙi dan zamba. Sannan akwai hanyoyi da yawa da ake iya biyowa a ci nasara akan abin da ake. Ni abin da yake bani mamaki na rasa da me wancan mutumin ya fi ni ne. Ka san dama ita soyayya kashi biyu. Akwai soyayya dan Allah wadda take bin jini. Akwai kuma soyayya dan tsoro. To ina kyautata zaton tana mishi soyayya ne dan tsoro. In kun fi ka zo da magana kuma abin dubawa. Abin da ya kamata ne shine ko mu canza mata hanya a biyo mata ta bayan gida kawai. Kai, wai mai matsalan ka? Kowa sai gama cinye abincin shi amma kai sai ka tsaya kawai kai ta wasa kake cinye abincin da wuri. Me yake damun ka ne wai? A bari ya wuce ai yi ga da babu. Yayan nan. Wannan. Allah me kake wuta ne haka? Kuma kake? Ba ka abinci a gida ne? Ko ba ku da gida ne? Wani ne. Ban yayan ka shine kuma kake jin yunwa? Shi ne da mun kurci. Hata ba ne. Shi ne dan kamar yaji. Kuma kake zama da ita haka? Wannan ne. Sai. Ana zuwa makaranta? Ina zuwa. Amma ko an mana wace wace. Wannan shi ne kawai. Amma ko ina. Kana nufin kishiyar mamun ku muguwa ce? Muguwa ce. Kana da kuɗi? Kana da kuɗi sosai. Kuma duk abin da muka ce kai komai muka saka muka ce kai za ka yi? Zan yi. To shi ke. Ka ce za ka yi in fa aka samu matsala zan ma balli fa. A bari a san. Kenan kai ba baya ba shi abinci ne. Kai. Kura uba. Baba ya daga ga nan na ta gabsan abincin nan. To an dadewa da wani matsiya ce. Kai ba shi ruwan butan nan, ba shi ruwan nan, ba shi ruwan butan nan. Ba shi ruwan nan. Sha ruwa, sha ruwa, sha ruwa. Sha ruwa. Kai. Kai hankali kaka shage mana. Kai. Kulwa 'yan matan gari. Manya-manya, ashe yana ganin. Ke je ba a gaya miki wasu sun zo gida neman ki ba? Salim manyan gari, kwana biyu. Kin boye ne. Ba wani nan dai ba ne ne. To shikenan yanzu gashi an nemi ki. Akwai labari kenan. Kwarai kuwa. Abinda ma za a yi. Ko mata nan tun da nan muka zo sai ki sha labari. Me yasa ya ce yana son ta amma duk wanda ya kokarin kusantar ta sai ya nemi kashe shi. Idan ko ba zan manta ba akwai ran da ya zo ya same mu da ni da ita a kofar gida. Dama ina neman ki. Allah ya sa bari. Ba laifi kika ba in kin yi kyan kai. Kin gane? Kuma kin yi duhu kin boye mun. Na je ne bincike na gano gaskiya.
wallahi me yake tsakanin sajida da salim ba ki san komai ba ba ki sani ba